Jama'a assalamu alaikum, sunana Nura Tasiu. A ci gaba da muke yi na wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi sinadarai da kuma abin da ya shafi muhalli. A yau ma mun zo za mu yi bayani akan sinadarin cadmium. Hukumar IARC wato hukuma ce wadda take kula da ciwon jeji wato kansa ta ayyana shi a matsayin carcinogen wato sinadari da yake haifar da kansa muɗalaka. Yana iya haifar da kansar huhu, hanta, zuciya da kuma maraina da dai sauransu. Wannan sinadari ana iya samun sa a nickel cadmium battery ko kuma wasu batira da ake amfani da su wajen amfani da cadmium wajen haɗa su. Sai kuma ana iya samun cadmium a robobi wato wasu sinadarai da aka cakuɗa domin haɗa roba ko inganta robobi. Wannan sinadari na cadmium ana iya samun shi a cikin waɗannan abubuwa. Don haka sai a kiyaye. Assalamu alaikum. A tare mu a shiri na gaba domin samun wasu shawarwari da kuma hanyoyi da za a kare kai daga abin da ya shafi illolin sinadarai.